Bismillahirrahmanirrahim. Mataimakin shugaban karamar hukuma Alhaji Abubakar Babangida Kasawa. A cikin mata su yi da kuma 11 na karamar hukuma samu. Mai girma tsohon dantuba, tsohon darakta, tsohon malam makaranta, malam Ahmed Kalu. Masu girma shugabanni na ƙungiyoyin guda hudu da na jama'iyya da kuma shugabanni na ƙungiyoyi da manya-manyan jagorori waɗanda suka samu halarta wannan taro da iyayen mata ina mana sallama irin ta da yin musulunci. To alhamdulillahi da farko muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya. Kuma ina godewa al'ummar karamar hukumar da shi da suka ba mu dama suka sake ba mu dama suka sake ba mu dama. Ya wuce baba. Insha Allah za mu yi kokarin mu da wannan mutanen yayin Allah ya riko da hannayen ku. Sannan kamar yadda mai bayani ya faɗa ita gwagwarmaya na siyasa ko ta rayuwa da yawa in mutum ka gaishe kawai ka gaishe, amma shi ya san irin yanayin da yake so ka gaishe a yadda ka gaishe. Musamman a gurguda a wannan harkar siyasa a da ne aka ce ma yi takara wallahi ga gaishe ku bayan lafiya. Amma Allah cikin ikonsa in ana cewa zo kai takara ce ba zan ba. Ba zan manta ba. Allah ya kalli da Allah ya kan sai masa rahama. Wannan shi ne muka da ke dade a gidan gaisuwa ya ce dana ka zo ina neman ka. Na zo na same shi a gida ya ce da ni daga yau shi da zan makara a ƙara cewa zo kai wani abu sai ba za ka yi ba. Ya ce saboda haka wata ran kai za ka zo da bukata ko mutane su yi. Wannan shi ne tushen fara shiga da takara. Duka abubuwa da yawa an yi na siyasa na gwagwarmaya bakin gwargwaro. Da yawa yanzu waɗanda suke gani siyasar da wurin mutum yake shiga ciki har ya fito a sai shi. Da sai ka shekara 10 ko sama kana yi, amma ka ga ba ka magana ranar zaɓe ba da zai kula. Amma yanzu har kana da dama za ka ɗau waya ka rubuta yau ɗin nan gobe sai a kira ka. Amma da za ka yi ta yi kai ta wahala ba ma da ya san kana yi. Amma yanzu sai ka ga nan da nan shi yasa idan wasu suka shigo wanda ba su san yadda abin yake ba, shekara 1-2 sai ga mutum yana gogayya da wanda shekara 30 yana ganin kansa ɗaya. Sai baba, haka yake baba. Ne goro oba. Sabo ya je. Mutum sai ya tsaya sai ka yi bauta sannan kake da babani. Amma ba za ka zo kawai daga an ce lokaci sai ka rika tunanin wai wanda ya ce lokacin da ma kai ka fi shi kai ya kawai da bai. A wannan abubuwa da suka taso na siyasa wasu rigimomin da gwagwarmayar duk ina ganin da kuji labaransu. Hatta daga ƙarshen nan yadda suka je su suna ta kulle-kullen su aka je aka yi ko da a kar a rantsar da bisu shi ma Allah ya kira da mu da wani yau gashi
ni ne zaɓaɓɓen shugaban ƙara lafiya baba. saboda haka matasa a dage na farko a ci gaba da kokari a yi abin da aka za a iya nan na uku a yi amana Gaskiya ne. Ai biyayya amana kuma. tana da matuƙar muhimmanci Gaskiya ne a baba. kowane irin kare Gaskiya ne. kowa da irin yanayin da Allah ya ajiye masa a matsayinsa. Yau Baba a gaya mana a riƙa biyayya ita ta kai ka wannan matsayi. ga tsohon kantoma, malami na yi amma ya ce yin malami ne ba masa. Ya koya mun a makaranta na ya ce yau ga shi a zaune kuma yana gani na a matsayin na ɗalibansa a matsayin na ɗalibansa. To da yawa inda a wannan lokacin duk masu cewa ai wannan dakta ne wannan wane ne kowa da fannin da ya taso na karatu ko da inda Allah ya aje masa ya ci abinci. Duk abokanan karatu waɗanda muka yi da su duk professors ne ba ma dakta. Saboda haka duk irin wannan surute da suka yi mutum uku suka zo suka yi kyauta duk da ana ba da karatu na yi akwai profesa ɗaya ya ba da ya ce ni ba na zama profesa akwai wani shi kuma yarda da mai aikin harkar fitsari saboda masu yoyon fitsari masu yoyon fitsari ne ma kuma sai an wani aka da su asibiti ko su zai da zafi ba zai sun sa famfan ba su zai mari masa yi akwai kuma kakan ne shi ma ya fara kwanin da ya ce ya zama da masu gari saboda abubuwan da duk wanda aka gani a zaɓo iya da magani ba sai ya ware da kansa ko kuma zai yi kyauta saboda haka ina yi wa Allah godiya ina kuma gode wa abubuwan karamar hukumar da shi musamman wannan bawan Allah ma da ni idan da wani yana so da wani wanda ya kamata ya protest ko ya nuna rashin jin daɗinsa a harkar siyasa ko a harkar siya to ina tabbatar muku da cewa ma da ni ne da ɗaya ya yi takara kala amma wani lokacin ko kiransa sun ba su kai amma daga ranar da ya zo ya ce ga ɗan takara daga ranar zai koma ya ci gaba da wani ba tare da an kirawo shi an ce ai an yi shi ya haƙuri kuma a yau ne ba sai gobe ba za ka samo mutum ɗaya biyu wanda za ka ce yau malami da suna gaba da shi a bauta ko sai a gaban amma ɗan siyasa kwanaki ya musu nasiha ya ce karka ce za ka yi da ya ba ka da kuɗi ai maso kashe ba maso faɗa mana da ba maso kuma wanda ya faɗa maka gaskiya ai maso yi ne ya za a yi ka je ka tanadi gudu da zumunci ba ka da kuɗi ita siyasa ka tsaya ka koya
kar ka yi gargaji kar ka yi gaggawa in ka tsaya ka koya duk wannan abu da kake gani ba wanda aka kira aka ce dole wa ka zama ka ce wani shi ne jagora ko ka ce wani shi ne shugaban ka ko kuma wani karke hulɗa da kowa sai ne amma aikin ka da yanayin ka shi ne yake tafiyar da kai akan kowane ɗan siyasa mukami daban siyasa daban kar ka ce dan kana da mukami ka ce kuma a kai ne dole sai ka yi komai ba haka ake siyasa mukamin ka daban siyasa kuma daban kuma duk gasiyar da sun gani da wanda yake da mukamin da wanda yake ba shi da mukamin duk a garin nan ba abu da ba a da ko kan suna ba a samu Allah ba ya zalunci wani ma in ya kira wasu sai ce ka san haka ba zan bai da haka ba na bari ga yi ba maka amma ko da wanda ya kira ta 31 da zuwa ake nan amma shi sai da ya fara cuɗanya da kudin mutane sananne ne na da kuɗi na je na kasuwa amma wani ma ƙasƙantar da ne wai ka san haka ba zan bai da haka ba su ne ma suke bayar ba siyasa da za su tabbata wa kansu sai su tsaya su koya idan suka koya sai su yi amma a wannan tafiyar da ake za su daɗe a layi za su daɗe suna layi ko ba waɗanda nake tausayawa wallahi da annabi sai waɗanda suka yaudara cikin saboda su ne siyasa su gajewa shi ba da cikin ba wanda ya ce ya yi mutum ko a akwati shi da wannan ko a akwati wallahi ba da ya ce ya yi to su kuma yaran da suke bin su suna da sha'awa wata ran za su iya zuwa su ce yau a yi sun zo kasuloli su dai ka wasu Allah ko mutum ne wanda ya yi ta kama tarin su kuma har da ya suke wallahi tallahi ɗaya ba za a ba mu yau ga yi waɗanda ake ba a bada musulmi abin da kake rantsewa a kai ka ce ba za ka yi ko ba za ka bayar ba wanda yake na kai amma abin da Allah ne yi ba kai yake yi ba amma ka rika rantsuwa da Al-Qur'ani har ka rika Al-Qur'ani kana matawa ɗan siyasar da zai kirawo mutane gidansa ko kinsa a gidansa da abin ya ce ya muka da nan ruwa amma ɗan siyasa ka je gidansa wai nan mai sanya kafa jami'i ya kafa mutane ne wai ce lokacin shan ruwa ya yi ku kawai ku je ku sha ruwa ko a yawan hannu kuma wani a haka ra'ayin siyasa kuma za a ce ra'ayin gina mutane saboda siyasa alhamdulillah yanzu ke kowa mana nan muna jira kowa a cikin ba wanda ba a yin muka yi ba wanda ba yi masa a yi ba abin da muka yi su shari kuma in Allah ya yi sai da su ga shari wallahi ba a mun muka yi sa a yi duk cikin ba wanda aka sani a kowane ɓangare a siyasa mu muka tallata su mu muka zo muka roƙi mutane mu muka rika shiga da su mu ce wannan shi ne ba na wannan shi ne ba amma in kana so ka rauna da su abin da zai talafayin naka a musu shi ne ka rage ka shirya da farko da za a yi maka shi ne ka daina hulɗa da sa'a da haka in ka daina hulɗa da sa'a da shi ke nan to kayi wa kayi da ba sai a rubuta ka a baka dubu a shirin da ake da ce da ya ba so da aka siyasa dan a baya lokacin magana ne ba amma da lokaci ya yi kuma za mu faɗa za mu ba mu yi za mu yi a aikace za mu yi a baki za mu yi kowane kai.
girma tafi da mulki zai da mai tafi da shirya ga waɗannan zaɓaɓɓu na waɗannan hukuma. Muna godiya ta musamman ga manya-manyan jami'o'i da suka tsaya ba da yi ba a kan tabbatar da wannan nasa. Duk inda ka ga jagora, to jagora ba bukatar sa bace a gaba, bukatar al'umma da yake jagoranta. Wannan harka ta da ta taso a lokacin nan mai girma jagora ya sa tafiya zai yi kwana biyu aka sanar da wannan kiran gaggawa na magana. Amma haka ya soke tiket ɗinsa sai da ya asara da wajen naira miliyan 7 da wani domin ya tsaya a yi a gabansa. Amma wani jagororin suna gani, suna da rai, suna da lafiya, amma aka zo aka yi suka kasa zuwa wurin. Ba wanda yi. Ai sai ka zo ko tayawa ka yi, ka zo ka ce karo karowa na ma ba ba shi ba ma da za ka zo ka yi. To su masu bin su inda tana da kokalwa sai su gane wannan ba shi bane jagoranci, wannan ne karashi. Wani abu da suke wallahi azim ba suna yi wani da ci gaban kansu ko dan su taimake su, suna yi ne domin su jingina da su kuma su tabbatar da cewa an su yaran su. A nan garin ne fa mutum ya zo zai yi zaɓe a garin akwatin su amma mace ta kore mace kuma ya makura amma ina da ya ce gida ne. A wani jarabi da ya zo ya kasa zuwa a wasu da ya zaɓe, ka tsaya zaɓe amma ka kasa zaɓar kanka. Ai maganar ba kai kanka abin da ya na wurin kanka kiran kan ko jarabi ko rawa. Ai in jarabin da ya zo inda ka nuna jarabta. Da yari na kuce ba za ka yi da mai yanki biki sa ba. Gaskiya ne. Amma haka fa kana da wurin kai jarumin da aka cikin iya ka gaba da ka tafi. Ta zo ta sake ɗauke maka hula kuma ka hakura. Sai da kai da gida ka kai maka hular ka. Aka roƙe ka da Allah ba tarbiyyar wasu na ba da hular na. A nan garin ne yankin gwamnatin yankin gwamnatin takara. A satin suka zo suka ce za su fita daga kwamfuta na sati guda. Za su fita yanzu zai sun zaɓi wani a wata jam'iyyar famu da wani. Amma sati mai zuwa za su dawo su cigaba da ba a kwamfuta. Kowa ya ga lokacin da aka rufe hoton suka tafi gidan Barau. Suka je suka ce Barau suke yi na wannan satin. Sannan sati na kuma kada suka haɗe wa kwamfuta. Wannan yaudarar kai kuma alhamdulillah yau ko ka yi ko ka zo ko ka zauna ko ka tashi alhaji hamza zire mai fata kuma muna nan za mu tsaya tsayin daga mu tabbatar da cewa mun kare mutuncin da kuma wahalar da aka sha kuma wasiya da aka faɗa lokacin gama 44 da muke da su a ƙaramar hukumar bici ko idan ka ɗauka kamar abin da tafi ne fana 774 na Najeriya ba lokacin gama da aka sha wahalar wasiya ya ƙaramar hukumar bici. Ba abin da ban gani ba ƙarfin kuma amma muna nan muna yi ba irin abin da ba a yi mana waɗanda masu suke ƙaryar kwamfushiyar a yanzu ni ɗin nan da kaina ni ɗin ba wani ba sun taɓa kira na su ce ga miliyan 50 da kwamfushiyar Ka ji amana amma baka mutu. ni ɗin nan ba wani ba amma wai yau su ne kwamfushiyar
na taɓa zuwa gidan suka ce da ni ai bai san guda baya zuwa to yau ga shi nan Allah ce ba za mu ko shi yana da kokari Allah ba ya kuma hana ba ai saboda haka Allah yi wa Allah godiya da Allah ya ba mu wannan dama da cewa in Allah ya yarda za mu tsaya za mu rike amana mai girma gwamna yadda mai girma gwamna ya sha wahalar nan ba dare ba rana wanda a ranar da za a ana gobe za a yi hukunci sai da mai girma gwamna ya dawo da a Kano ya buɗe aiki ya koma wani haka kowa ya duk wanda yake gwamnati a ya san wahala da yin da kame musamman sai to duk wanda kai na shan wahala wala Allah ne da ko ga ta kuma ta gani domin a je a yi kuka a ce a rufe asiri mu dai wanda ne kadai ba ma su dan Allah kowaye ba a bai amma Allah ya yi Allah ta Allah ya yi haka na farko a riƙa yin na biyu matasa a yi haƙuri ba a hankali in Allah ya yarda wallahi sai mun saka mu da aiki insha Allah kuka da kai kun yi uga yawanci wanda ka gasa a wancan bangaren wallahi su ne wanda aka rika ba su dubu ɗari da nisan ne kai da kowa a ranar ya kama ka kama maka suke zuwa ana hana baki da su da ya yi suna kafa kuɗi suna yin kowa suna zuwa suna da lafiya to yau insha Allah za mu baki kokari za mu tabbatar da cewa mun kare mu mutunci mu rike ko amana kuma duk wanda ya haƙo wani abu da ci gaba ko ba abu da take wallahi da ni da kuma sai ya yi kuma yanzu a zauna a tattauna a yi abu da ya ina muku godiya kwarai da gaske Allah ya saka da alheri Allah ya taimaki mai girma ta fi da ya amma wannan taro wanda cikin ranar da aka dawo da mariyyar nan kowa ya sani a nan wurin shi ya zaga wa 11 ya buɗe ofis da ya yi shi ne wanda ya sai motoci da bensina da tabarmi na sallah aka raba a waɗannan kowane gari na wannan marawa shi ne ba a kawo komai a hannunsa yau azumi zai fara yau zai fara taimaka wa yan jama'iyya amma duk masu ƙaryar mukamu wani sai a ɗauko ku a jirgin a ba da tariya sai a ce kowa ya da kansa bayan amma ga wata ba mukamu komai a hannunsa zai zo ya jira naira miliyan 10 a karkasa ta ga al'umma amma waɗanda suke da mukami ne da su rika ba da tariya guda ɗaya wannan ba haka ake siyasa ya kamata wani mu dai a gudun ba su koya an kuma suna da wani fiye suka koya wannan to siyasar karamar hukumar duk ba kuma ba za mu bari su zo su ɓata mana tsari insha Allah ina yi muku godiya Allah ya saka da alheri Allah ya taimaki mai girma gabna Allah ya taimaki injiniya da kirari musa kwakwaso Allah duk wani wanda yake kawo mana fitina a cikin wannan tsari na mana kwakwasiya in bai shirya ne Allah ya shirye shi in ba mai shirya ba ne Allah ka lalata shi kowaye shi ba inda zai kawo mana matsala a cikin tafiyar da kwakwasiya Allah ya rusa da su Allah ya taimake mu Allah ya taimaki jagoran mu da kishi Allah ya taimaki ruwan jagororin mu baki ɗaya Allah ya ba mu sa'a Allah ya taimake mu daga ƙarshe na matashi da farko ya kamata ba da haƙuri saboda jinkiri da aka samu na halartar wannan taro da wuri wanda ta ƙarfe uku aka yi